send the location. Kashe. Wallahi bai da wani amfani. Dole kenan. Kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ba dan waka dan play music din da ake ma ba ku. Akwai mana. Akwai mai bakin magana. Ayyau, wala zo zanyi magana. Ayyau magana, ayyau da magana. Ha, ayyau da magana. Ayyau. Wani abu ne ya dame ni. Na kasa zone, na kasa saye, na rasa sukuni. Masalan ya saka tunani ya same ni ba karami bane. Don ya shafe ka ya shafe ni, Allah ya sa. In na fada ku taya ni a jini ba komai bane. Sai tura yaya mata talla, wallahi duk in na tuna sai na ji kamar ne kwalla. Iyaye, iyaye mu biya hankula. Ina jiye mana bishin Allah. Mana. Hello yaya. Ina wallahi. Kasancewar kamar yanda kuka sani, sunana Adam Abdullahi wanda aka fi sani da Fresh Emia a kuma bakin magana ne. A yau ma nazo zan yi magana yau za ku ga mun san delegation wani new concept ne. Yau hiranta mu ta musamman ce kuma ta daban, bisa haka za mu yi wani abubuwa yau na daban. Kasancewar lokaci ma ba zai ba mu damar mu yi awa daya kaman yanda muka saba ba. Mun riga mun alƙarwanta mun sabuwa da mutane kullum muke yi, a wannan yasa muka ce bari mu yi shigo live din daddada kasancewar uzuri da muke da shi. Za mu gudanar da launching din a gurguje don wasu dalilai sun rike mu yanzu haka. Nace bari in yakice in fantsame in gudu a lalle mu gudanar da launching din kamar yanda muka saba don komai ya daidaita. Bakon namu na yau ba bako bane gaskiya, kasancewar dan gida ne kuma a fadi tace sun zo gulma. To mu nan gidan ba gulma gaskiya, ba ma gulma, ai ma manoma waka, ai ma manoma waka, za mu duba mu gani. A bakon namu na yau ba bako bane kasancewar dan gida ne, aboki, oga mai gida, yaya. Bakon namu na yau limamin matan bana a dogon ja, muna dakon shigowar sa wanda da zaran ya shigo ne da yadda Allah a gurguje zamu gudanar da launching album din kamar yanda muka saba. Kafin nan na tabbatar yau za ku ga hiranta musamman, saboda haka bari mu ba ku dabo da proku dan fara gaisa dan ku tabbatar yau hiran alamatai. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku, da fatan kun wuna lafiya kuma kowa yana cikin koshin lafiya. Muna muku maraba da zuwa kuma dai bayan dai kamar yanda kuka saba, kofa guda take ku turo mana sakonnin ku domin tunduma suka fara shigowa. Kamar yadda dan uwa ya bayyana, bakon mu ba bako bane ba, shi ma dan gida ne kuma abokin tafiya ne, limamin matan bana wato Ado Gwanja. Kuma da zarar ya shigo insha Allah kai sai za mu dafi sashi mu na tambayoyi kamar yadda muka saba. Idan ba ku manta ba, jiya mun tattauna da wata baiwar Allah wacce take kasuwancin abin da ya shafi abaya da kuma wato accessories. To yau kuma za mu koma gidan da aka fi sanin wato bangaren waka kenan. Za mu dawo birnin Kano, kasancewar kwana biyu mun leka birnin Sokoton Shehu, sai kuma muka yi waye muka dawo Kano tun daga jiya kenan. Kofa guda take kullun kamar yadda nake kira tambaya shawarwari da kuma duk wani abu da kuke ganin zai ciyar da mu gaba. Kada ku manta yau shirin na musamman ne, kuma mun canza location kasancewar yau muna cikin wani uzuri da dama yau wanda bukatar mu kai mu zo online mu gabatar da wannan abu. Kamar yadda muka saba muku, yau ita ce kwana ta daidai har 23, don haka tafiya ta yi tafiya kuma insha Allah za mu kasance da Ado Gwanja a cikin hiranmu ta yau da izinin Allah. Da zarar network ya bashi dama, domin na san tuni ya riga wata kila ma ya tura
invite na shugowa muna kallon ku dai bayan dai na Isa schoolboy awal sayyidi Abdul Qadir Muhammad Fadi 800 Kano 669 Dr. Jibril Abdul Razak da dai sauran su dukkanin su muna godiya da shugowa ku cikin wannan live ga kunan dai mutane da dama burjik kuma insha Allah kai sai da zaran bakon mu ya tura mana request zamu shigo da shi zan ƙara mai da ku gurin fresh emia akwai mai bakin magana wata kila ku yar sanarwa ko kuma dai tattauna tsakanin ku da shi gabanin lokacin da bakon mu zai samu shigowa insha Allah akumi bakin magana ne eh mallam wannan waka naku ne na buga sauti don ku ne to I need him naku ne akuna ina kuna ina ni kuna ina ha matan bana yau ga limamin matan bana official Aliyu Umar yace mai WhatsApp my people muna tare Maryam yawa wato matan ne suka abin nan matan bana matan bana har yanzu muna jiran wato a dogon jake nan inda da zaran ya shigo zamu gabatar da launching din a gurguje kasancewar kamar yanda muka ga ya muku yau muna da dan uzurruka wanda ba za su bamu damar da zamu gudanar da komai akan kari ba zamu yi abin yau sabo ne dan muna jiran bakon namu na shigowa da zarar ya shigo kuma alhamdulillah ya shigo yaya za ka ga mu a sabon location da yake kai babba ne gurin ka da daban muka yi maka matan bana yaya Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka da zuwa. Network yana shirin bamu matsala dai. Wanda da zaran yayi landing kenan zamu shiga launching album da kansa. Kasancewar bamu da wasu lokuta da zamu tattauna abubuwa da yawa. Kamar yanda muka sanar da ku cewar a tun farko muna da wasu kuka wanda mun ce bari mu cika alƙawari yanda muka saba ne. Muka ce bari mu shigo. Kuma ga bakon namu ya shigo amma ne yana bashi matsala. Assalamu alaikum ina fatan alkhairi. Fatan alkhairi muna godiya. Suleiman Ibrahim mai bakin magana aku inji Aliyu Abubakar Kin Fahad hello ba dai abubuwa nan da yawa aka kake official Aliyu a yi hakuri da Allah ba za mu yi ma WhatsApp ba anya ko kuta da jet din nan fa a bari mu ƙara sa'a haka kawai just 30 minutes ne eh 30 minutes ne bari mu ƙara sa shi haka ina ganin kamar zai barka da shigowar Maryam Waziri wai ta shigo ta yi abin nan ne kasancewar a cikin satuttukan nan da muna sa ran za mu kama wata ras muna jiran dakon dawowar a dogon ja inda na coge bashi matsala ya fita da zaran ya dawo da yadda Allah za mu dora inda muka tsaya mito din kasan namu ne sai dai a yi ta hakuri da mu da kasancewar light ake karami
a gurguje zamu gudanar da launching din kasantuwar uzurruka da muke da shi. To ki sace amsan da kyau Maryam Mazidi tace waye ta zo satan ansa. Kasancewar shirin namu na yau ma baki zo satan amsa ba ranan da ya kamata. Zamu yi a gurguje ne kasancewar babu wani lokaci. A yau zamu yi abin a gurguje ne ba kamar yanda muka saba ba kasancewar muna da uzurruka ba mun ma mu samu damar gudanar da shi kamar yanda muka saba ba. Idan Allah ya kai mu lokacin shigo wannan ki da idan Allah zamu gudanar da abin yanda ya kamata. Saboda haka ki shirya amsa tambayoyi. Barka da shigowa. Allah sa kan network ɗinka ya mai da kai. Hello? Salamu alaikum ya. Na kuma network din yana shirin babu matsala still. Gashi yau ba mu da dan music da muke play. Wow. Bari mu yi abin a gurguje. Ina ganin yau ya network din dai. A ya ƙara fita kenan. Network din namu dai ba kyau. Na so a ce mun gudanar da shi yanda ya kamata kasancewa. Mu yi abin yanda aka saba. Duk da dai dama ba mu shirya hakan ba. Mun ce bari mu kawo abin ne saboda dai aka muka saba kullum kada mu yi masa gibi. Muna fatan insha Allah in ya dawo network din ba sai fara ba matsala. Hai, assalamu barka da warhaka. Da muna ganin sakonnin ku dai muna gwada. Wani ya ce yaushe za ka zo Sokoto. To gashi nan dai duk sun da Allah nufa. Yau hirar tamu ta zama ta musamman kamar yanda muka ce tun farko. Ina ganin shi ne take daɗa tabbatar mana da cewar ta musamman ɗin ce. Inda na cewa yake shirin ba da gudunmawa wurin dakile abubuwan yanda ya kamata. Allah ya kara basira a mu. Salam Fresh Emia, ina maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara basira amin. Nagode. Har yanzu muna jiran bakon namu ne wanda da zaran ya shigo da yadda Allah za mu gabatar da abin a gurguje. Ga lokaci ya ga ja mu ji ubin raiya namu Fresh. Fatan alheri ne na so ina ganin network dama last time ya ba mu matsala da shi. Yau ma dai gashi network din yana shirin ba mu matsala inda abubuwan suka yi tafiya yanda ya kamata. Ya shigo din ma abin ya gaga. Ina maka fatan alkhairi. Badi ta ce wai kar da ya kai kuka, me zai sa ni kuka? Tafsir ka saka kayan arewal. To malam
insan designer menene ya bada shawara zamu duba mu gani muna godiya fatan alkhairi ki gashi nan dai muna godiya a har yanzu muna dakon ba fan namu wanda da zaran ya shigo zamu gabatar da launching din a kurkuci kasancewar lokaci ya ja muna dakon shi ne har yanzu na ce yana shirin ba mu matsala a duban jan yace da kansa wai network ya ki dadi wallahi dai ka shigo din abu ya ci tsara haka last time ya mana amma dai muna fatan insha Allah wannan karam network din ba zai mana kamar yanda ya mana ba duk da ma dai wannan karam ya dan baka da mun ka shigo din wancan hanawa mai muna fatan abin ya tafi yanda ya kamata muna da kwan requesting dinka dai still wanda da zaran ka turo insha Allah zai ba mu damar mu karba ko da a gurguje kamar yanda muka ce kasancewar lokaci ka sai mu gudanar da launching kai tsaye kawai yau ba music ma ko da baki zan muku ne ana kamo kiki na zamewa ana wani bin kiki na gudu bayan kuma ke riga kin san wanda yake tudu bashi barin tudu eh bana da kin ki aboki na kin yi wa kanki kuma kin duma tunda har ta zagayo ke ce kasa yau shine sama sai ki tashi ki bar gurin rabo yau ya raba gardama aba na linki ne kin samu wani to mata su sai da kai alfanda dan mata kin gama dirirun dirirun din yau ya raba gardama na linki ne in kin eh mana ya labari to nan na wake alfanda ya labari wannan ai salanka ta yin min da kwadayi ne anaka din da ya manni yana shirin yawa naga yanzu ya dan tsaya ina ganin lokacin mu kawai abin da ya kamata kana ji na yaya yawa yaya kana tare da mu kana tare da mu ina ganin wow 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 na so a ce network ya bamu dama ya ci tira wallahi network din garin mu dai sai addu'a
ya rike wuta ya manne yana taya mana abin da ya ga dama amma har yanzu muna matakin gama kin bani dace sanda na nemi in sha zuma gaskiya dai a da kasar Libya ina tare da kai wani yace request ni to ba ina ganin ya ci ma hada wani collaboration biyo ne to din Najeriya waka zakin sa zami ko yaban sa zami ban sani ba yau kai da waye ni da limamin matan bana ne babban malamin mu Sheikh Malam Ado Isa Gwanja to ba yace abokina na to ya hana ganin ka saboda haka ni Ado Gwanja na Siyi kwaya 6,020 a baiwa mata 5 daga fan ina daga fan din a ajiye min 1 na okay nagode rece ce magode malam Alhaji Ado Gwanja ya siya album din mu a ku tsaya in jaddada bayanin tu gaban ku fara tafawa zan jaddada bayanin ne a Sheikh Malam sakamakon matsalan network wanda ya hana mu daman gabatar da launching din kamar yadda muka saba yace bari yayi rubutun a rubuce dan abin ya zama a sauƙaƙe babban malamin mu babban bakon mu Sheikh Malam Ado Isa Gwanja yace abokina na network ne yana ba mu menene abokina network ya hana ni ganin ka saboda haka ni Ado Gwanja ya manta bai sa Sheikh Malam Ado Gwanja din ba yace ni Sheikh Malam Ado Gwanja na Siyi kwaya 6,020 a baiwa mata 5 daga fan dina a ajiye min 1 nagode a da Allah ku tafa mu muna godiya da yanda aka yi karamci zumunci mutunci dattaku kuma yanda ina mata dai ba waƙan ne yau amma dai ku furfuto ku fito ku fito ku fito ku fito mata ku furfuto limamin matan bana yace a duba mata 5 shi ɗaya yake so kun san shi in aka ce mata kawai magana ya ƙare muna godiya yaya kasancewar dama ba mu da wani kyakkyawan lokaci last time ma idan ba ku manta ba mun yi iya yin mu lokacin muna katsina abu ya ci tira a mota muka shi yasa muka ce bari mu juya abin I love abata a jiji wannan ramlat ne kamar a saka ciki kai mana DM kai mana DM kai mana DM ramlat din nan kai mana DM okay ramlat zaki DM ina ganin kina daya daga ciki why did you accept my request official ad baba na abu ne muka shirya muka ce babban bakon mu wane ne shi yasa ba mu karbi request dinka ba afuwa da Allah ba wai dan wani abu bane a lokacin muna jiran Sheikh Malam Ado Isa Gwanja shine ya sawo ya jawaka daga da matur nake ni ne Abdul Malik waye waye dai gashi nan masha Allah Allah ya gashi nan dai muna ta ganin sakon ku ina matan ne ku furfuto ku fito ku fito ku fito ku fito mata daga yola nake ina son wakar ku sosai nagode sosai ramlat ramlat ta ce ga mu ka huta my boss sarkin waka sarkin okay so masu so dai kawai matan sai ku yi mana DM sai mu tantance mu ga
wata tace tana Saudi garin Madina. Gaskiya ban da ɗan Saudiya kun yi nisa? Sai dai ki biya kuɗin jirgi. So, dama ce dai matan da suke bukata sai su mana DM, sai mu tantance wace ce da wace ce ya cancanta a bawa. Kamar da yanda ya faɗa za mu duba mata ne kaɗai za su ci wannan gasa saboda limamin matan bana ne ya siya muku. Mun gode a gurguje, bari mu katse wannan program ɗin kasancewar lokaci ba zai bamu damar mu yi abin da ya kamata ba, kuma gashi ma muna da abin da yake akwai. Dabu da Prof, ina ganin kana da wani abu da za ka ce. To kawai ba zai wuce dai, ku ci gaba da kasancewa da mu a kodayaushe ba, domin wannan shiri ana yin shi ne domin ku, kuma insha Allah gobe za mu kasance da wani bakon shi ma. Ku mana uzuri yau, gaskiya abin da yawa muna da uzuri ne, shi yasa bayan da muka saba gabatarwa ba, mun kadu da ku gobe idan Allah ya kai mu, don akwai babban al'amari gobe. Ni nake gaya muku wannan, mutane da yawa za su sha kallo.